a sha dare ba a sha rana. In ka ji wani baban za ba a sha dare ba a sha rana. Idan ka ji wani baban za ba a sha dare ba a sha rana. Idan ka ji wani baban za ba. Idan ka ji wani baban za ba. Idan ka ji wani baban za ba. Nasara sitira girma ka samu karkarabe da duk mai nema. Idan ka ji wani baban. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka. Tare da ku Rahama Umar, ni ce nake gabatar muku shirinmu da muke kira in ka ga wani baban zaba. A yau muna tare da babban bakonmu Bashir Mandi Brigade. Barka da zuwa. Yawa barkan ki dai. Wanda aka fi sani da Mandi Brigade ba? To Mandi Brigade, san da zuwa. Yawa. Za mu so mu ji takaitaccen tarihin waye Mandi Brigade. To ni dai takaitaccen tarihi na an haife ni a garin Kano a unguwar Brigade. A nan ne makaranta firamare da sakandare har zuwa gaba. To masha Allah. To ya aka yi Mandi ya tsinci kansa a masana'antar Kannywood? To ni dai da farko abin da ya fara jan ra'ayina ma na je in zo Kannywood. Kin san dayan da ake kallon fim haka a unguwa za a cika a ɗaki a yi ta kallon fim, to daga haka abin ya fara jan ra'ayina, na ji ina sha'awa harkar. Kuma ina da irin gudunmuwar da ni ma zan iya bayarwa a harkar. To daga haka na fara kokari har na shigo harkar. To masha Allah. To kenan da ka shigo harkar industry ko ce harkar film, mene a zuciyanka wannan abin da ka zo? A'a, ka zo ka zama jarumi ne ko producer ko editor ko light ko cameraman, da wani niyya ka shigo a zuciyanka? Duk wanda kika gani ya zo Kannywood da niyya acting ya zo. Amma dai in ka shigo za ga hanyar an tattare ta. Ba kowa ba dai. A duk wanda kika gani, ban dauke miki kowa ba. Duk wanda kika gani da niyya acting yake zuwa Kannywood. Amma in ka zo kin san harkar acting din ya ga an kakkare. To in ka gani kuma ga dan nan zaka dan dinga samu na kashewa, to yayi kai ta. To kafin ka zo Kannywood wace sana'a ne kake yi? A da nazo dai Kannywood da yako. Kafin ka zo? Kafin nazo? A ni dan kasuwa ne. Kai dan kasuwa ne? Nan kofar bai gwanzo nake siyarwa. Babban dilan gwanzo ne ni nan da kike gani. To masha Allah. Yanzu da kake cikin wannan masana'anta tamu, wace gudunmawa kake bayarwa? To ai ni da nazo kin gane na yi abubuwa da yawa. To bismillah. Farko dai abin da na fara yi light. Kin san light haska fitila. Na dan buga wannan, daga nan na canja sai na dawo kwalliya, makeup kenan. Makeup. Daga nan na ƙara tsallaka na koma produce. To kin ji abubuwan da nake. Yanzu dai an tsaya akan producing din kenan. Gaskiya ne. To masha Allah. To masu kallon mu, bari mu je hutun na kankanin lokaci, muna nan dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mandi Brigade, wasu kalubale kake fuskanta a wannan masana'anta, ko zan ce kake fuskanta a da har yanzu ba suka damun ka? To ai yanzu a cikin kalubale yake. Kin san me kalubalen? To kin san ita harkar daukaka tana da matsala sosai, kuma tana da wahala. Kana so kai ma ka kafa kanka ka zama, to samun wanda zai taimake ka. Bara ki jin gaya miki wata magana, duk wanda kika gani a wannan harkar ya zama wani abu, to wallahi Allah ne zai zama ba taimakon wani ba. Kana nufin kenan ka ce min yan Kannywood ba sa taimakon juna? To in kana so ka kafa kanka kai, za ki ga mutum ne, kin gane, kin san me babban matsalar mu? Mutum ne kuna tare da shi ya zo, kin gane, za ku zo akan za a haɗu a yi wata tafiya a ci gaba. In an ci gaba kowa zai, to mutumin nan fa yana haihuwa barin ku zai bar ku. Yauwa, barantana ma a zo maganar da zai taimake ka kai ya cicciɓa ka tafi. Ko kuma in kana wani abu wanda za a cicciɓa ka tafi, sai ki ga wasu kamar dakile ka suke, su waɗanda suke so suke. Ba sa so ka ci gaba. Yauwa, za ki ga kun yi shekara nawa da mutum, kuna ta rayuwar ku, in ba a kan yuri ba inda ake haka. Kawai yau zai haɗu da wani sai ya ce wai yana burge, sai ya janyo shi harka, ya zo ya bashi damar da ta bi taka. Wannan din kuma yana zama, za ki ga ya fara bi ta kansu. Shi kuma ya yada shi ma. Mana ya zo ya ci mutuncinsa, wai sai kuma su zo suna cewa ku za ku je ku kare su, ya zo ya zazzage su, wai ku je ku kare su. Akan me za ka kare mutum? Ikon Allah. Duk taimakon da za ka yi daga gida ake fara taimako. Sosai. Sai ka taimaki gida, amma mutanen mu suna da wata matsala, yake ga kawai ba su san daga ina mutum yake ba su san ɗabi'un shi ba. Kin san Bahaushe ya ce tsintacciyar mage ba ta mage. Ba ta mage. Kawai sai su ɗebo shi su kawo shi harkar. Yana ci yana ƙoshi, za ki ga ya fara cewa shi ma ɗaya yake da su. Ya zo ya ci mutuncinsu, kuma abin ya zo yana damun su. Ya zo ya dame su kuma. To wannan matsalar in dai ba su gyara ta ba, kuma ba za a daina haka. Me yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood da ke damun ka? Allah yin san me yake damuna. Me kenan? Wai sai ki ga mutum in yana da rai, dan masana'antar nan ko ya samu wata matsala. Ba za a zo a tare a taimaka mai ba, amma in mutum ya mutu, ko da fa ba acto bane, a ranar za a sani, ki ga ana ta ɗora hoton shi.
kuma ɗora hoton iya na sati ɗaya ne, wannan satin yana wucewa Sosai. zaki ga sun manta. To ni wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Duk taimakon da zaka yi wa ɗan adam ka taimake shi yana da rai. Sosai wannan haka ne. In mutum yanzu ya mutu, ni in na mutu taimakon me zaka yi min? In na mutu ma kar ka taimake ni. Babu sai dai Ko ƴaƴa na mutu na bari ka taimake su, ai ba ni ka taimaka ba, ƴaƴa na ka taimaka. sosai. Amma ni ka taimake ni ina da rai. To sai kiga yin mutum ya mutu, ke data har rasa ta ake a zurat in mutum ya mutu. Ai ta posting. Allahu akbar. Kuma ana yin sati ɗaya shikenan zancen ya wuce. Shikenan ya wuce. Ba mai ƙara waiwaye iyalinsa. Kin dai sani dai akwai wanda suka mutu, akwai wanda suka fito suka dinga faduwa suna kuka, suna waye. Tabbas. Yanzu in kika je kika bincika ba sa zuwa wajen iyalinsa su duba. Gaskiya. To kin gani da sun taimake shi yana da rai, ya bar abin da zai taimaki iyalinsa, ai ya fi mai. Sosai. Haka ne wannan gaskiya. To ni wallahi wannan abun kullun yana damu. In zaka taimaki mutum ka taimaki mutum yana da rai. Gaskiya ne. To wani kira zaka yi wa mutanen cikin wannan masana'anta namu domin su gyara? To kullun ai muna ta kokari mu gyara. A gyara mu bakin mu baya shiru. Amma dan haka ake ganin bakin mu. Kullun kokarin da muke ma a zo a gyara, a zama uwa ɗaya uba ɗaya, a cire hassada, a cire san rai. Kin gane, a zo a haɗu. A san ya za a yi masana'antar ta ci gaba. Ya za a yi a san masana'antar ta ci gaba. Yawwa, ƴaƴan cikinta kuma duk a taimake su. Sosai haka. Saboda duk wanda kake, kin san duk wanda kake sana'a da shi ba shine dan uwanka. Dole. Yanzu wani dan gidan mu wani zai iya wata bai ganni ba. Sosai. Amma wanda muke sana'a da shi in na fara faduwa shi zai zo. To kuma ai bai kamata wannan a ce ina zama da shi da wani abu a raina ba. Gaskiya dai. Ni abin da nake so a dinga cire gilli a rai. Baka da wata dabara, duk abin fa da Allah ya mutum zai zama. Sosai haka. Baka isa ka hana ba, baka isa kai komai ba, to a cire wannan a dawo uwa ɗaya uba ɗaya, yake ga an zauna lafiya. To Allah ya babu ikon yin hakan baki ɗayan mu. Amin sun ma. Mandi Brigade. Na'am. Da kana makeup. Kawai sai aka waye gari ka ce ka daina, me ya faru? Wallahi kin san me yasa, kin san rayuwar Najeriya da ta yanzu ba ɗaya bane. Tabbas. Da ɗan kuɗin da ake bayarwa duk da dai ba wani yawa ne da shi ba, amma zai ishe ka yi bukatun ka kai ma ka taimaki wani. To yanzu rayuwa ta canza, su kuma sun ƙi su canza. Ni yanzu kuɗin makeup ba zai iya riƙe ni ba gaskiya. Me kake nufi da sun ƙi su canja? Su producers din sun ƙi su ƙara kuɗi. Kenan kana nufin ba sa biya yanda ya kamata? A ba sa biya yanda ya kamata. Kuɗin makeup yanzu ni to ai ni kuɗin da za a biya in aka yi sati ɗaya ana aiki a rana ɗaya zan kashe shi. Kin ga ko ai ba zai riƙe ni ba zan yi ba, shi yasa na ga ina yi na ga wannan abun fa gaskiya ba zan iya ba, na haƙura. Wanda dan dinga buga ta yake ga tafi mu. Sosai. Amma nan zan je na kulle kaina a tafi wata ɗaya ana aiki. In dawo kuma kuɗin nan ba zai mun wata ɗaya ba. Ba zai ma yi ba. Kin ga me ne kenan? Babu. To shi yasa ni na haƙura. Amma ko yau aka gyara, wa yake kin sana su, ko yau in za su gyara za mu dawo mu ci gaba da yi. Mana. To shi kenan. Masu kallon mu anan za mu je hutun ɗan ƙanƙanin lokaci muna nan dawowa. To masu kallon barkanmu da dawowa. Mandi Brigade. Ana zargin cewa kai kaska ne. Kaska kuma? Duk inda aka samu wani jarumi ya kai jarumi ya yi suna, to sai a ganka a gurin, sai ka bar inda kake ka koma gurin, me ya faru ya aika haka? To wani jarumi ne aka taba gani na da shi dama can ba tare muke ba? Kin san me yake faruwa? Ni mutum ne mai jama'a. Ina godewa Allah, Allah ya mun farin jini, zaki ga duk inda naje mutane suna sona. Haka. Duk jarumin da kika ganni da shi dama kafin ma ya zama jarumin muna tare da shi. Kafin ya zama ma kuna. Kafin ya zama muna tare da shi, kuma na bada gudunmawa. Duk wanda kika ganni da shi na tabbatar miki na bada gudunmawa wajen zamansa. Saboda ni mutum ne ba mai hassada ba, mai bakin ciki. Amma kuma yanda mutane suka ce, ka san tsuntsu na kan tashi akan wane ya koma kan wane, ko ya Hausawa suka faɗe shi? So yanda ake faɗa cewa in kana tare da mutum misali, idan tsuntsun ya tashi ya koma kan wani sai ka kai ma ka koma. To ai ni duk wanda kika sanni da shi tun da na fara, har yanzu zaki ga tare nake da shi. Ai ni ba mutule bane. To me yasa mutane suke faɗa? To ai mutane waye zai biya maganan mutane? Ai dan adam ba mai iya mai sai Allah. Amma ni duk wanda kika sanni da shi. Tun shekarun baya. Har yau zaki gani wayannan jaruman da kike faɗa ba ko? Tun muna yara muke tare da su. Misali kin gane irin mawayin da ake gani na da su din, in kika je kika duba shekarun baya, su kansu ba su san za su zama haka ba ma muke tare da su. Kuma har yanzu ni duk wanda kika sanni da shi da wuya ki ga mun rabu. Ni ba na irin wannan butulcin na yan kani wuce. Akwai mana. To wane yiwa? Mai gidanka. Wa kenan? Abubakar Bashir mai shadda. Da ana ganin ku tare, kuna tare. Amma kuma yanzu ba kwa tare. Shi ya ce miki na mai butulci? A'a. Ai wannan tambaya ce, ni ma ji ne. To ji kika yi, rayuwa ce kin san. Kuma ka san rayuwa. Yau da gobe sai Allah.
mutane ana gani ana faɗa, so shi yasa. To ni dai ban sani ba, to ban san me butulci a ciki ba, kin gane? Ni har yanzu dai yanda muke, kin san rayuwa ita kullum jujjuyawa take. Sosai. Ko ba haka ba? Shi kuma ɗan adam kowa da irin kalarsa. Wani za ki ga in kuna tare da shi ko in ya samu ɗaukaka ko wani abu za ki ga rayuwa ta iya canzawa. Wani kuma za ki ga yadda take, wani kuma da aiki ya mai yawa ko wani abu. To amma ni da mai shadda ya dai in shi ne ya canza, amma ni har yanzu ni muna nan tare da shi. Kuna nan. In harka ta kama ana haɗuwa ai. Kenan ba a wani zumunci sai dai in abu ne na aiki kafin za a gan ku tare. To dama can ɗin ko ina yawo muke tare da shi, dama tun daɗin kika ganni da shi aiki. Ai in an ce kai da mutum kuna da kusanci, misali in an ce kai da mutum kuna da kusanci, ana faɗin haka ne saboda yanayin ganin ku tare da ake yi, da yanayin al'amurorin ku, da yanayin abubuwan da ke gudana shi yasa. Ai ba kaɗai aiki bane ake. Yanzu ba a ganin mu tare kenan. Ba a ganin ku tare. To kowa aiki ne mai yawa a cikin mu. Mandi. Na'am. Menene halakar ka da Sheikh Isa Alolo? Kai alaka ta da Sheikh Isa Alolo, ai dukkan ni ba wanda nake da alaka da shi sama da shi. To. Kin san me yasa? Farkon shigowa ta harkan nan. Da na zo. Zuro da nan muke zuwa lokacin can gidan mai tangaran, anan yan fim suke taruwa kallon yan fim. To shi a lokacin Sheikh Isa Alolo ma me kofi. To shi ya fara jana aji. Kin gane? Sai ya fara jana aji. Lokacin an zo za a yi wani fim. Wani fim da su kubura dako a ciki da waye irin da na yan fashi ne. Kin gane fim din? Sai aka zo ake cewa za a yi, to ni kuma lokacin ina zuwa kofar Mumbai. Yan gwanji. Sai aka ce ana neman kai, kin san overall da ya ta haka ta mata. Na sani. Sai na je na ɗebo, na ce ni ai zan kawo wannan kayan. Irin fim ne fa haka aka haɗa matasa za a yi. A lokacin ma dan a cikin mu ba wani mai kuɗin da zai yi fim. Sosai. Wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Muka haɗa akai. Taimakekeniya. Yawwa, to daga nan kawai sai ya janyo ni muka fara zuwa wajen aiki, sai ya ce to ai kai ya kamata ma a ce ka koyi wannan makeup din. Kin gane? To da Sheikh Isa Alolo na fara bin shi ya koya min aiki gaba daya. Da ya zo ma zai daina makeup fa akwatinsa ta makeup fa shi ya dauka ya ban mu. Shi kuma lokacin ya zama director. Allah sarki. Kin gane, to kin ga bani da wata dukkan ba wanda na fi alaka da shi sama da shi har yau har gobe. Kenan dai shine uban gidan. Bani da mai gida sama da shi. Masha Allah, hakan yayi kyau. Ibrahim Sharukan. Ya taɓa baka fim, kai producing. Amma kuma yanzu an ga ba a ganin ku tare kwata-kwata, shin me ya faru? Ni da Sharukan din dai ba a ganin mu tare. Ba a ganin ku tare. To ni da Sharukan ma ba mu taɓa faɗa ba. In kika lura kwanan nan an yi bikin sa, baki ganni ni mu ne a gaba-gaba a wajen bikin ba. Ai Sharukan harkan nan yana ɗaya daga cikin masu ƙaunata. Kin gane, saboda ya ban dama. Ya ban da in ya zo ya ɗauko fim zai ban dukkan damar da ake bayarwa na zo ne producing kamar Jaruma da Makota. Kin gane? Ni a harkan nan fa mutum biyu ne suka ban dama, kin gane, wacce ba zan manta da. Kin ga da Sharukan da Alirisi. Su ne suke zuwa su ɗauko fim, su ce min ga fim ne za a yi. Na zo ne musu producing. Kuma duk wata dama da ake ban, kin gane, su koma gefe su janye hannunsu su ban dama. Kuma cikin ikon Allah yake ga an yi nasara. Ai ni da Sharukan irin alakan nan ce da ba za a rabu ba. Kin san dai duk da an ce dan adam da dan adam an samu, amma ba irin wannan sabanin da kike tunani. Amma dai an samu sabanin kenan. Ba mu samu sabani ba. Har yanzu muna tare. Kwanan nan ma akwai fim din da muke kokarin zami, za kuma ki gani tare zami. To Allah. Yanzu ma haka muna nan muna shirye-shirye. To Allah ya sa. To masu kallon mu za mu je hutun kankanin lokaci, muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Mandi Brigade. Na'am. An ce ka ajiye sana'arka, ka zama yaron abale. Shin menene gaske? Shine na ajiye aiki na kamar yana koma yaron abale. Ai shi ma da kika gan mu da shi ai business ne ya hada. Kin gane? Kin san meye uban gida? Wanda ya koya ma wani abu, kin gane? Ko ya buɗe ma shago, shi ake kira. Yanzu ba na gaya miki waye uban gida na ba? Ka faɗa ma. Ai kin ga uban gida dai uban gida guda ɗaya. To shikenan ba mai gidanka bane, abokinka ne. Abokin mu'amala ta ne, kuma shine mutumin da nake da kusanci da shi sosai a wannan harka. Kin gane? Na gane. Ina da kusanci da shi sosai. Yawanci lamarurrukan mu tare muke. Haka. Yawwa. Akwai wata tsohuwar jaruma na Kannywood da aka ce kun yi rayuwa da ita a baya. Yanzu kuma ta fito ta yi wasu interviews haka da mutane suke ta cece ku ce a kai. So game ya zan ce wani shawara za ka ba wa mata 'yan industry, ba ma kaɗai 'yan industry ba, har wasu yadda za su tafiyar da rayuwarsu domin gobansu ta yi kyau? To aikin san me?
ni ban taɓa ganin harkar da take nuna wa'azi a zahiri ba irin wannan harkar ta Kannywood. Eh, Saboda a zahiri za ka ga wa'azi, kin gani? tabbas. Akwai wanda za sun zo kana ganin kamar bas kai ba yake ga yau su suke ma juya harkar. Haka ne. Kin gani? Ko kuma wanda yake sama kiga ya dawo ƙasa. Kin gani? To ya kamata ai shi wa'azi gashi nan a fili yake. Kawai shawarar da zaka ba su sun ga dai abin da ya faru da na gaban su. Ko ba haka ba? Sosai. To ya kamata ya zame musu wa'azi. Kin gani? Wa'azi akan irin rayuwar da suka gani na ba. Kin san duk da dai mutum uku ba sa jin shawara. Da mai soyayya, da mai ɗaukaka, da mai mulki. Wa'annan mutanen fa ba sa ɗaukar shawara, sai dai in sun ji wahala su ɗauka. Kin gani? To yawanci zaki ga in mutum yana da ɗaukaka ba a in aka bashi shawara baya ɗauka saboda ruru. Kin gani? To amma ni shawarar da zan ba su ya kamata lokacin da Allah ya ɗaukaka mace, kin san rayuwar mace gajeriya ce ba kamar ta namiji ba. Yanzu akwai namijin da ya kai shekara 30 yana yin fim kuma har yanzu harkar tana yi da shi yana da ɗaukaka. Sosai. Amma mace in ta yi tsayi ta kai 10, kin gane? To lokacin da kika samu ɗaukaka kina mace sai ki gina wani abu na rayuwarki dan gobe. Gina kanki. Tunda ba abin da ya fi wa mace aure sai ki gina abin da ko aure kika yi zai riƙe ki. Sosai. Saboda wannan rayuwar ba za ta yi a wajen mace ba. Ba za ta yi ba gaskiya. Kin gane? Kin san ita rayuwar mace yanda take. Haka za ki ga in tana tashi ko budurwa ce haka a unguwa za ki ga yarinya in ta fara tashi kwailaye ake ce musu koyi. Akwai dan shekarun da za ki ga samari suna ta zuwa haka. To lokacin tauraron ta yana sama. Ana kaiwa kuma wani lokacin in dai ba ta yi amfani da wannan dama ba za ki ga dubba wannan samarin. Sosai. To haka mace take. To ni shawarar da zan ba su duk da dai matan yanzu ma ba irin na da bane. Na daɗin ma fa suna ɗaukar shawara fa haka akan na yanzu. In san matan yanzu ba sa ɗaukar shawara. Sai dai su yi gaban kansu. Yawwa in kika ga suna ɗaukar shawara kafin bukata ta biya ni. Yarinya za ta zo za ki ga tana taladabi tana biyayya ta ɓoye halinta. Tana ɗan samun wata ista da mai ta fito muku da halinta fa na gaskiya. Na gaskiya. Ki ji tana ta wasu irin abu ba mai gaya mata ta ji ba mai waye kin gane irin abun? To ba ma sa bari a ba su shawaran ma barantana su ɗauka. To amma in suka ga me ake cewa a aikace za su ga shawara. A aikace lokaci yana karewa fa shikenan an gama da ki. Sosai haka ne. To ni ina ba su shawara ya kamata su tsaya su natsu sun daga abin da ya faru da na baya. To ya kamata ya zama wayannan wa'azi. Izina. Kowace ta tsaya ta gyara rayuwarta. Gaskiya ne. Yawanci zaki ga kwana biyu yarinya ta zo daga ta dan samu star me yake ga ta fara rawar kai. To kin san in ka sai da fuskar ka fa. Ni kin san me yasa ma na kiyar da na zama actor? Me yasa? Ni ba na son na zo na sai da fuska ta ban san ya rayuwa kin gane in zo in sai da fuska ta ni ban yi wani mugun kuɗi ba. Kin gane shi yasa nake dan tsayawa daga gefe yanzu ko da ta kwaci be zan iya zuwa in bude wajen shayi. Zan iya yin faci. To ka je ka sai da fuskar ka. Ya kamata da ka sai da fuskar nan ta haka ka gina wani abu da rayuwar ka ta gobe. Kana da wani abu. Kin ga duk wanda ya sai da fuskar shi ba wani abu zai yi gobe. Yanzu wacce sai da fuskar ta za ta iya zuwa ta kasa shinkafa da wake a bakin hanya ne. A'a ina. Za ta iya yin waina fulawa unguwar su. A'a. To kin zo kin sai da fuskar ki ko ka sai da fuskar ka. Ya kamata ka riga ka sai da fuskar ka gano ba ka tafiyar fa da rayuwarka a wannan lamarin da kake ciki. To ya kamata ka yi amfani da wannan damar ka gina rayuwarka ko da gaba kin gane ko da gaba wannan abin zai rike ka amma ka zo ka sai da fuskar ka baka da kosisi kin san meye bala'i daukaka ba kuɗi masifa ce ni yanzu daga nan fa daga zura ta na tafi mai dila a kafa wai sai wani ma ba zai ganni ba amma wanda ya sai da fuskar shi ba zai iya ba. To ya kamata duk wanda ya sai da fuskar shi ya dinga gane wannan ba ko ina za a ganki ba ko ina za a ganka ba. Kin gane ka zama wani mutum na musamman. Ka zama keɓaɓɓe dai. Kin san wasu stadium din ba kawai ta sama take zuwa musu ba san ma me ake kira da stadium din. Gaskiya dai kam. An zo an ga mace ko namiji wai kai kana da stadium amma an je wani waje da bai kamata ba an ganki. An ganka. Ko an ganka a buge. Tabbas. Kin zo kina da stadium an ganki a maki. An je an miki bidiyo an zo an fitar. Kin zo kin rasa ya zaki daga rayuwarki. Gaskiya. In ka samu stadium da akwai mutanen da bai kamata ma ka dinga rayuwa da su. Ka rayuwa da su ba. Kin gane? Saboda duk wanda kika ga yana rayuwa, in dai ka samu stadium, duk wanda kika ga yana rayuwa, ya samu stadium, wanda yake rayuwa da su da har yanzu kika ganye tare to wannan mutumin kirki ne. Amma yanci masu stadium kin san me? Daga mutum ya samu stadium yake ga yan kidan ka na jiyo, yan shan kai sun zo sun zagaye shi. Ana ta bashi shawara ba daidai ba. Baya je. Kin gane kuma stadium din tana watsewa. Tana watsewa. Sai kika kin neme su kin rasa. To yawanci abin da ya samu muke bawa mutane shawara ko ba ni ba ko wanda ake tare da su. In ka samu stadium za a dinga baka shawara ni da muke tare da kai. In stadium din ta gudu fa wajen mu za ka dawo in kana neman taimako ka nemi taimako. Za a dawo gidan jiya. Yau wa'incan fa tarwatsewa za su. Sosai. Wa'incan yan shan kan. Haka ne. Amma yawanci ba sa gane haka. Gaskiya ne. To ni shine shawarar da nake bawa duk mai stadium. To masu kallon mu za mu je hutun kankanin lokaci muna nan dawowa.
masu kallon barkanmu da dawowa. Mandi Brigade, wace shawara za ka ba wa jagororin Kannywood domin samar da ci gaba a wannan masana'anta? Si mata hanyar shiga da ta fita. Kamar ya? Yawwa, in mutum zai shigo a sanya shigo. In zai fita a sanya fita. Kin san me nake nufi hanyar shiga da fita? In za ka shiga an san ka shiga. Kin ga in ka shigo ana da control akan ka da za a iya cewa ka fita. To. Kin gani? Amma in ban da mani yana harkar tamu kawai haka za ki ganta fa a buɗe. Kenan kana nufin kawai kowa in mutum ya shigo sai ki ga kawai mutum ya shigo ya zama dan harkar. Gobe ma za ki ga ya zo ya zagi shugabanni. Kin san me yasa? Wallahi da akwai wanda sun zama manyan jarumai amma ba su da rajista. Ba rajista san so nake miki magana ba. Rajista ta kungiya ta Kannywood fa jarumai ne fa su fa. Babu. Ba su da wannan ba su da ita. Kin gane shi ne zaki ga yarinya ta zo wani babba ma ya mata magana bata ma san shi ba. Kuma wayannan din fa su suka gina Kannywood. Sosai. Kin gane? Amma za ta iya gaggaya musu magana. Kin gane to kuma da akwai wasu dan gyare-gyare kin gane mu ma fa akwai a cikin mu sai sun gyara kin gane? Dole. Kawai yarinya ta zo wani ana ganin shi darakta kina ji na wai darakta ne. Babban fa darakta. Kawai yarinya saboda tana da dan kuɗi. Kai kana darakta a fim ya fi kowa muhimmanci. Sosai. Wai yake kawai darakta wai ya zama yaron jaruma. Darakta ba. Darakta da kowa a fim a ƙarƙashin darakta yake. Me ake nufi da darakta mai bada umarni? Mai bada umarni. To amma gaje ka buga yarinya da Allah ina da dan matsala wata jarumar. Kuma an zo ka ce zaka juya ta ina zaka iya juya ta? Ba zai juyo, ba ta juyo. To ni wannan matsalar daga wajen daraktoci, kin ga wannan matsalar tafi a wajen daraktoci. To. Sannan su kuma producers kin san me matsalar su? Me matsalar su? Kai kana producer ka je ka kama soyayya da jarumar fim. A ina ake haka? Duk fina-finan da ake a ko ina fina-finan India. Da wai baki taba ganin wani producer ya je yana soyayya da wata jaruma ba. To, babban magana. Kin san ku mata kuna da akwai dan matsala dan rauni zan ce ko me. In kuka ga kamar saurayin ku ne yake tafiyar da wani abu. To duk wanda yake kuka ga wannan saurayin shi ne ya kawo ku za ku ga kamar bai isa ba. Ya za a yi producer ya je yana soyayya da jaruma. Aikin san yanda dai harkokin fina-finai suke tafiya a duniya. Da Bollywood da Hollywood da ina ne wani producer ne kika ga ya je yana soyayya da jaruma. Sai a Kannywood. Sai a Kannywood to he kiga film ne yanzu an zo series ne zaki ga an zo me yasa zaki ga series yana karyewa to budurwar producer ce ta raina director ta raina kuru ma'aikata dama ba a magana sun raina su duk da dai akwai masu kwaɗayi a cikin kuru din su ma kin gane akwai makwaɗaita wanda suke bin hajiya yawa suna bin hajiya kai ka ni akwai wacce ta ban jakarta na rike mata sana'a fa nake sana'a kike gaskiya ne kin gane in kin isa ke kin cika yanda jarumai suke fiye ne da su sosai kin gane duk jarumar da take tana da fiye din ta mai taimaka mata haka ne amma yake ga wai mutun ya zo kai ka zo ake maraman ko lai tana wata jaruma ta baka riƙin zaka kin gane to kin ga daga nan dole ta raina kai kuma producer ka zo ka zagi wancan a gaban yarinya kar ta kula wancan kuma budurwarka ce ka zo wai business ake ai business baya tafiya da soyayya ja kuma ta raina kowa business baya tafiya da soyayya in dai producers da director ba za su gyara wannan matsalar ba to wallahi a kani udin matan nan ba za su taba daina raina su ba sosai kin gane a dawo business na zo da film dina labari na karanta an ce mace mai siffa kaza fara doguwa me yanayi kaza sai na kake ce me yanayi ba ni da wata alaka da ke zan sa a nemo mun lambar wayarki in kirawo ki in ce gashi wani film ne da ni na ga ke kika cancanta amma kawai yake ga a he dai budurwar ka zaka sa a film to ya zai abu ya dore gaskiya dai ba zai dore ba kam to shine kin gane wannan ne matsalar mu sannan kuma wata matsala shugabanni kin gane tun da muke ba a taba bawa yan Kannywood dama a gwamnatance irin wannan karin ba to amma a gwamnatance ba wani ci gaba da aka kawo masana'antar ba a kawo ci gaba ba kenan ba wani ci gaba da aka kawo a gwamnatance duk da mukaman da aka samu ba a taba bawa yan Kannywood mukami ba daga sama har ƙasa irin wannan karin mu dai ba mu taba gani an je an yi wata samina ba kin gane fim din Hausa namu wannan inda yake yanzu har yanzu anan yake wayin aka yi series shiga ana tallan maganin wai inzali amma a fim din za a zo ana tallan maganin gargajiya kin gane nawa aka kashe aka yi fim din in kika lura sauran fina-finai da ake yi talla za a yi talla amma tallan wanda kamfanin da ya kai kin gane to su wayannan da suka zo shugabannin nan ne yanzu da gwamnati ta bawa dama tunda muke mu ba mu taba ji an yi wata samina ba kin gane ko an je ana tunanin
daga wannan masana'antar daga nan inda take a kai ta wani a waje kai ta wato har yanzu dai a waje ɗaya muke ana wuri ɗaya kin ga gwandama a bawa na wajen kenan gaskiya kin gane ni wani zubin gwandama a je a ɗauko wani daga wani waje a bashi da a bawa na cikin saboda na cikin wani zubin an basu yake ga suna nuna san rai kenan an baka kujera kin gane an baka kujera kana shugaba duk dan kani wurin aka baka kujera kana shugabantar shi ne sosai ba yaranka ba wannan ba kowa yana da haƙƙi a cikin abu ya zo daga gwamnatin tarayya in ma daga gwamnatin jiha ya zo in dai ni dan kani ne ina da haƙƙi a ciki kin gane to amma wani karin in aka zo raba abin ya kiga mutum yana rabawa inda suka zo an ware an yi warayya to kuma ina da haƙƙi a ciki sosai saboda ni ma memba ne kin gane eh to kamata yayi kai a matsayinka na shugaba ka kalli kin gane ka kalli ci gaban harkar ba ka kallo inda kake tare da su haka ne kin gane ba wai a zo kuma ni ina nufin fa wai a zo a taimaki harka ba wai a zo a ɗau 100 ana ba wa mutum ba 100 me za ta yi wa mutum babu a samu wasu masu tasowa kin gane a je a yi musu samina ta fim a kai su kin gane ko su je su yi karatun fim in suka dawo a ba su jari a ce an samu producers guda 5 director guda 5 cameraman guda 5 sosai wayannan suka zo experience din da suka samu mutum nawa za su koyar za a ci moriyan gaskiya kuma in aka ba mutum kamar guda 10 jari kin gane in suka zo suka yi fim haka mutum nawa za su dauka aiki gaskiya amma ba a zo ana raba 100 ba mu kin san muna da matsala in aka zo raban kuɗi yake ji ana zage ya kamata a ce din mun wuce wannan akan 100 gaskiya dai ya kamata a zo ana wani postin 100 me za ta yi ma babu a wannan zamanin ka wallahi 100 ba abin da za ta yi ma in dai mutum taimakon ka zai yi kin gane ba 100 zai tsaya yana baka ba ya kai ka a koya ma wani abu wanda ko da baya nan zaka iya rike kanka amma yau yana baka 100 gobe duniya ba ta dorewa in ya mutu fa in baya nan fa shikenan kai me shikenan kai a me ka tashi a babu yawwa to shi yasa ni shugabannin mu ina kira da Allah mu muna so mu ga wani abu a ƙasa a aikace wanda kowa zai tabbatar ina mu ne suke shugabanci suna da alaka da gwamnati akwai wanda zai iya zuwa ya ga shugaban ƙasa akwai wanda zai iya zuwa ya ga gwamna amma ba mu taɓa jin wanda ya ce zai je ya samu shugaban ƙasa ya zauna akan ya zai a kawo harkar ci gaba ba ba mu taɓa ganin wanda ya tafi wajen gwamna ya ce yau ga wani abu so yake a kawo Kannywood ci gaba ba kin gane babu to ba damuwa Allah ya sa su ji wannan sakon naka kuma Allah ya sa insha Allah sako na zai je musu yanzu film village ai gwamnatin tarayya ta taba zuwa za a yi film village wanda yan gari suka zata katifu za mu diba mu tafi can muna kwana kin gane ba su gane kan abin da yake ba kin san mutane sun zata boyi in aka gina kin gane za a tafi a Alinu da Sani Danja kawai can za su tafi suka yi ta zuwa waje ne za ita ma gwamnatin za ta ringa samun wani abu a baka haya kai haka to ya kamata wannan damar da muka samu mu ga an da film village din gaskiya kam gaskiya kin gane tunda yanzu an wayo da mutane kai sun gane lokacin abin ya dan tashi sun zata duk tarewa za a ke ma can zaki tafi waye a tafi ana kwana maza da mata to ba haka bane fim za a je in ka gama kowa gidansu zai tafi gidansu kuma biya za a dinga yi to abin da zai taimaki masana'antar to ya kamata mu gani yanzu da muka samu dama da tafi ta da a yi sanyin da za a yi a dawo mana da wannan abu yanda za a dawo da shi yawwa a dawo mana da wannan abu idan muna bukata saboda yanzu dai a tafi hayar hotel hayar ina ana shan wahala wajen samun inda za a yi shoot gaskiya ne to wannan abin shi kadai ma an akai wayannan shugabannin in suka kawo wallahi sun sallama kowa to Allah ya ba su ikon yin haka amin sun ma to masu kallon mu bari mu je hutun kankanin lokaci muna nan dawo to masu kallon mu barkanmu da dawowa Mandi na tsakanin mutum biyu Sheikh Isa Alolo ko Dadi Abale ka zaɓi ɗaya in zaɓi ɗaya a matsayin me zan zaɓi ɗaya kai dai ka zaɓi ɗaya ai kowanne mazauninsa daban a wajena kuma kowanne yana da muhimmanci haka ne wayannan duka ina san su amma mu guda ɗaya muke so ai ba zan iya rabawa ba wayannan duka mutane ne masu muhimmanci a wajena to gaskiya dai ba ka mu ansa ba ba za ka bar wannan wuri ba don kowa in ya zo gurin nan ya zama dole kowa in ya zo nan ya zama dole na wannan show ya zama dole to ai kin ce na zaɓi ɗaya ba ki ce akan ɗaya a me yake ce ɗaya a kaza a wanda ya fi ma kaza ko wanda ya fi ma kaza ai ni ba ni zan faɗa maka me suka maka ba kai kake tare da su kai ka san wannan yamin kaza kai ka san to ai yasa na ce miki duka mutum biyun na zabe su to ai ba zai yi ba to ai ni wannan abu ɗaya ne kika ce ai ba a taɓa raba abu ɗaya biyu ba ni a waje na abu ɗaya ne ba zan kuma iya rabawa ba. Ni dai kaman tsoro kake karka faɗa. Me gidanka ya je ya ji. Ni duk wanda ya san ni ya san bana tsoro. Kawai abu ɗaya ne ba zan raba shi ba. To faɗa mana dukansu. A'a. Dukansu kawai ki bari dukansu. Ba zai yi ba guda ɗaya. Na zaɓi duka. Mandi. Ka zaɓi guda ɗaya muna jiran ka. Duka abu ɗaya ne ni a guri. Dole sai ka zaɓi ɗaya ne.
ainihin in kika ɗauki wannan damu in zaɓa za a ce a wajen mutum 20 za ki kawo ki ce in zaɓa saboda ni wanda nake da alaka da su suna da yawa. To guda biyun nan aka cire. To shi yasa ba zan iya cire ni ba zan iya cirewa ba ni ai kowa nawa ne duk wanda kika ganni da shi kowa a wajena ni duk ne na dauke su. Ni dai na san kaman kana da amsa baka so faɗa ni kawai. To shikenan a batta kawai. A'a Mandi. Na'am. Gani nake kaman tsoro kake ji. Tsoro kuma? Saboda Sheikh Isa Alolo shine wanda ya kawo ka wannan masana'anta. Kuma a yanda ka faɗa yayi maka abubuwan da ba za ka iya irga su ba. To ka gani maybe ba ka so ka kira sunan shi ne Daddy Abale yayi fushi da kai a matsayin shi ma wani mai muhimmanci ne a gurin. To akan me zai yi fushi da ni? Ai ke yanzu kin gama magana. A'a to waye sani? Ai kin riga kin gama magana kin faɗi abin da Sheikh Isa Alolo ya mun to ba sai na zaba ba ke ma kin san waye kamata. To dai ka zaba Sheikh Isa na Alolo zaba kenan. To masu kallon mu kun ji Mandi ya zabi Sheikh Isa Alolo bayan mun yi gwagwarmaya da shi. Ba wata gwagwarmaya. To Mandi mun gode da amsa ziyartar mu. Allah mai da kai gida lafiya. To masu kallon mu anan za mu ƙarashe wannan shiri namu na idan ka juwa ne ba banza ba wacce take zuwa muku kowace juma'a karfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Yusuf Dan Mama. Mun gode.